farko ka je Play Store kai download wannan C wallet din sai ka danna open. Ni da ke na da ita za su baka press ka boye press ɗinka kai saving din shi ka buɗe wallet din. Ka buɗe wallet din zai kawo kamar haka sai ka danna app din nan na ukun nan sai ka danna search or URL din nan wannan browser din nan. Wannan website din inda na samo shi in ka buɗe na yi posting wannan sai kai copy sai ka zo kai posting din shi a nan wurin sai ka danna search din nan zai buɗe ma browser. Ya buɗe ma browser sai ka danna connect wallet. Yawa sai ka danna alamun telegram din nan gashi nan. Ka danna connect wallet zai ce maka telegram to sai ka zaɓa telegram sai ka danna login. Yawa to shikenan sai ka ƙara dawa wannan su wallet ɗinka shikenan ka yi